sayyidina Umar. Sayyidina Umar shine Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, shine nabiyinsa wanda ya karbi wannan shugabanci khilafa ta annabta, wanda a ƙarƙashin haka shi ma yana da laƙubba irin nasa. Daga cikinsu akwai al-Faruq, daga cikinsu akwai Amirul Mu'minin, domin shi ya fara karɓan wannan suna. Duk wanda ya karɓi wannan suna daga bayansa ya gada ne daga gare shi. Kafinsa ba a samu wanda ake kira shi da Amirul Mu'minin. Sannan akwai Abu Hafsin, wannan shi ma mun karanta a cikin hadisai. Umar bin al-Khattab an kace mishi Abu Hafsin. Sannan daga cikin sunayensa akwai al-Mulham. So a takaice dai waɗannan su ne sunayen da malam ya bukata da irin lissafo mai su dangane da abin da ya shafi laƙubba na waɗannan manyan sahabbai guda biyu, Abubakar da Umar, insha Allah ta'ala. Gudan hali. Za mu ɗauka tun daga na farko kenan. Shi Sayyidina Abubakar, yaya aka samu sunan As-Siddiq din, da kuma yadda aka samu sunan Al-Atqa din, da kuma yadda aka samu sunan Al-Atiq din na laƙuban nasa. Kamar yadda muka ambata, Sayyidina Abubakar yana da laƙubba kamar yadda muka lissafa. Akwai As-Siddiq wanda shine shahararren suna. Malamai sun yi bayani dangane da a ina ya samu waɗannan sunaye. Kowa ya san kalmar As-Siddiq tana nufin mai gaskiya kuma mai gasgatawa. Daga ciki malamai suke cewa saboda ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a karan fari. Tun sanda manzon Allah ya zo da da'awar annabta, sai na Abubakar bai yi wata ba, bai yi rauni ba, bai yi taraddudi ba. Wannan ya tabbata daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibn Sa'ad da Imam al-Baihaqi suka rawaito, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma da'autu ahadan ila al-islam, ban kira kowa zuwa ga musulunci ba illa kanat lahu kabwatan wa nadaran wa taraddudan. Face duk wanda na kira a cikin musulunci sai ya zama yana da nashi tunanin da hasashe da kuma kokonto da kuma nazari. Manzo Allah ce illa Abubakar. Yace shi kansa na Abubakar lamma da'awtuhu lam yata'alfam, ina kiransa zuwa ga addinin musulunci, ai bai yi wani jinkiri ba wata. Shi sai na Abubakar ya yadda da manzon Allah 100%, in ana wuce haka ma ya wuce haka. Na daga cikin dalilin da yasa ya samu suna As-Siddiq kenan. Na daga cikin dalili shine an ruwaito cewa sai na Abubakar bai taɓa yin ƙarya ba a zamanin jahiliya, haka kuma a cikin musulunci bai taɓa yin ƙarya ba. Kaga shi ma abu ne wanda ya gasgata tabbatuwar sunansa na cewa me As-Siddiq. Kaga wannan shine a takaice dangane da abin da ya shafi kalmar As-Siddiq. Sai dai akwai wata kissa shahararriya wadda